namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa. Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana. Rana ta wauta ko ta bakin ciki. Maza fa za su la'ance ki. Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan bai halicci maza ba. Wai duk akan me kike faɗin haka mai? Duk wani abin da kika ga ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji. Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi. Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji. Tarkon kauna. Allah ya tsine wa gadan nan. Me maka kuma? Akan sabagetin amana ta dole in tsine wa gadan nan. Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba? Kun faka ne. Tarkon kauna. Tabbas ya dana tarkonsa, tabbas ya dana kuma linzaminsa, amma sai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu dan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon kauna. Kuke idan na baki damar me zaki? Hannatu ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka? Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sani. Wannan asibiti fa ba asibiti na bane. Ba haka bane Lukuma. Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar. Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace to wallahi zan yi. Kamfanin Amat Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon kauna. Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba. Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka? Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi? Mutum ya aure a ba sai huta ku dinga zuwa gidan kawai. Daga yau ba ni ba ke ba kuma zan ƙara zuwa inda kike ba. Yalla kai bulla. Tarkon kauna. Labari da tsarawa Saifullah Hussein, daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon kauna. Mazan ne yan daba? Kwarai kuwa. To amma me sai kika ce mazan yan daba ne? Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi. Tun da haka ne burinka idan ta mutu sai ka zo ka binne ta. Garin yaya wannan fayil ɗin ya tare da bashi haka? Ina jin yanzu ma ya mutu. Tarkon kauna. Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe. Dan daba ne? Ba dan daba bane. Amma ya munafika, annamimiya, ashe daman amana da yake ci? To wallahi yau dinnan sai na kashe ki. Tarkon kauna. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ke baby. Kai ne fa mai yin sakin nan. Ko kana tunanin ni zan cika sake ni ne? Ai ba haka tambayar take ba. To yaya tambayar take? Cewa na idan aka ce za a sake ki tafi ki bar gidan nan za ki tafi? Wannan wace irin yin magana ce? Wane ne kake son ya sakin maka ne? Bacin kai ne kake da ikon aure na. Ai kan ne ya kamata ka sake ni ba wani ba. Kina nufin ki ce ba za ki sako ba in dai ba ni ne na ce na sake ki ba? Wai wannan wace irin yin magana kake yi? Sai ka ce ba kai ne kake aure na ba. Kaga, dan Allah mu daina wannan maganar. Mi wata magana. Ki tsaya ki ji Bilkisu. Mama ce ta ce sai ta raba mu ko ta halin kaga. Shin zaki iya amincewa idan aka ce za a raba mu? Me yasa ba zan yarda ba? Kwata-kwata hankalinka baya kaina. Hankalinka yana kan Ummi. Akan ta bar gidan nan. Wace ce Ummi? Yarka, yadda ka haifa. Ka sa mata sunan mahaifiyarka. Amma na yi miki iyaka da ni akan wannan yarinya ko ba haka ba? Na sani kai. Amma ka yi haƙuri. Amma ya kike sake haɗa ni da ita? Ai magana muke yi ta fahimtar juna ni da kai. Shi yasa na kawo ta. Ni na fi so mu yi magana da ni da ke kawai. To shikenan. Kai haƙuri. Shikenan ma kawai. Bello, kana nufin aure yayi? Kwarai kuwa, ina jin ma yanzu matarsa ma ai ta haihu. Ni zai yi wa haka? Ya cuce ni ya rabu da ni? Ya je ya yi aure? Watanni ya mayar 'yar iska ko? Ai shi yasa na taho in sanar da ke. Ko menene yake faruwa? Da wannan ai cin amana ne ai. Bello, mu je ka kai ni gidan da matarsa take. A'a, ba zan kai ki inda matarsa take ba. Sai dai shi da ya kamata ki je ki samu. Saboda ita kanta matar idan kika ji cakwakiyar da take shiga saboda irin mugun halinsa da yake nuna mata ba jin daɗin zama take da shi ba kwata-kwata mutumin na rasa wani irin mutum ne ba shi da hali mai kyau duk wani abun da kika san yana yi ba daidai yake ba saboda rashin kirkinsa da son zuciyarsa. Ni wallahi ni ce zan dawo da shi akan daidai don wallahi tallahi sai ya aure ni. Gaskiya dole ne ke ma ki nemi hakinki. Kamar da kowa yake mutum haka kike da mutum kuma kowa na da iyaye ke ma kanki kina da iyaye yanzu dan Allah dan annabi idan iyayenki suka ji wannan dan Allah ya za su ji ta ya za su kalle ki. Ni abin da yake daure min kai muna tare da shi ne yayi aure ko kuma bayan ya min ciki ne yayi auren. Ai in gaya miki a lokacin ma da ya dirka miki ciki a lokacin ne ake hidimar bikin nasa. Wallahi ba zan yarda ba ko me zai faru sai dai ya faru wallahi sai ya aure ni. Wallahi kada ki yarda ko da sama da ƙasa za su haɗe sai ya aure ki don wallahi idan bai aure ki ba ya cuci rayuwarki gabaki ɗaya. Ta ya ma za a yi ni yarda ni mahaukaciya ce ya cuce ni ya tafi ya bar ni ai idan ka ga na rabu da shi to wallahi mutuwa ce ta ɗauke shi wallahi tallahi idan har na gan shi idan bai tsaya mun yi magana da shi ba sai na kai shi police station. Yawwa yanzu na ji kika yi magana a ce yanzu ya miki irin wannan baki kai shi police station ba ai da lago na ga kike yi ji nake kamar ba za ki ɗauki wani action ba amma gaskiya na ji daɗi kin burge ni wallahi. Bello. Ne? Ko dai kana da interest akan wannan maganin ne? Ha ba akan me? Ni ba ni da wani interest akan wannan maganar kawai. Kwata-kwata ni dai a rayuwata na tsani na ga ana cutar ya mace ba ana so. Dan idan baka da kanwa mace kana da ya ko kana da uwa ki tuna fa yanda mace take fa. In kana da kishin mace dole kai mutum ya bakin cikin abin da aka miki. Ni sai na kawai na fi ki ma bakin ciki wallahi. Mace ba na son da gana cutar mace wallahi. Ƙawata kenan. Ke ma kin san ina haƙuri. Sai da in ƙara yi akan wanda nake yi da. Kai Bilkisu, wai ke wace irin mace ce? Mai matacciyar zuciya. To wai haka zaki zauna wani namiji mai da ke jaka? Sai ka ce wacce ta rasa mashin shi ne? Ai ko babu komai kawai gara ki fito. Saboda na tabbata zaki samu wanda ya fi shi. Haba ƙawata. A wannan ƙarnin da muke ciki, wannan zamanin da muke ciki kina tunanin samun miji irin nawa? Zai samu kuwa? Ko ana rubuta kowane namiji halinsa a goshinsa ne? Haka ne, amma ai jarrabawa ne.
idan kika dace sai ki samu wanda zai ji kanki. Kin ga Maryam, ai magana ce ta rayuwa. Kafin ka yarda ka ɗauka sai ka tauna ka furza tukuna. Kin ga ki bari kawai duk maganganun da zamu yi na zo. Babu komai, sai kin zo. Idan shi mala'ikan naki ya barki. Sai an jima. To, shikenan. Bye bye. Magana mai ta mai kunyar mai jinta mai halin mata kenan. Ga mu ga Allah. Fitina fa, ke fa mace ce fa. Ya zaki ce ke baki san yadda zaki da shi ba. Ke fa aka zalunta fa, ya fa cuci rayuwarki fa. Ai kawai zagewa zaki ki ci mai mutunci kuma ki nuna mai dole sai ya karba abin da yake cikin ki. To ni yanzu ko yayi min alƙawarin zai an sha abin da yake ciki na to waye zai aure ni? Kaga ya mai da ni bazawarar ƙarfi da yaji. Ha? So, kin zo gurin abin da nake so ki sani. Nuna masa zaki dole sai ya aure ki ko ya ki ko ya so. Ayi abin da zaki kawai rika faɗa da zaki nuna kun yi alƙawarin aure zancen ba ku yi alƙawarin aure ba babu shi. To ni wa zan faɗawa? Shi zaki je kin tunkara gaba da gaba ki gaya masa cewa dole sai ya aure ki kuma ya karɓa abin da yake cikin ki. Idan ya ki to ni zan ɗauke ki zan kai ki kotu zan haɗa ki da alƙalin da sai ya ƙwato miki 'yancinki. A'a, ni ba zan je kotu ba. In na je kotu 'yan gidanmu duk za su sani, kuma gashi 'yan jarida duk sai sun sani. Kin jiki lokacin da ya kamata a ce kin tsaya kin karbi 'yancinki a lokacin kike nuna ke kina jin tsoro ma kwata-kwata ma irin kamar baki ma damu da abin da ma ya miki ba. Yanzu a ina zan gan shi? To, yanzu zan karbi lambar wayarki lokacin da muka haɗu da shi zan kira ki. To shi kenan. Yanzu ina za mu haɗu da shi. Haba, ke wace irin sokuwa ce? Duk baki ji tsoro ba? Ko ki ji kunya? A lokacin da ya zo hayye miki wannan ciki, sai a yanzu da ki kokarin ki karɓi hakkinki, ki kwato kanki yanci a lokacin kike tunanin wannan abun? Abin da nake so da ke Zulaifa, ki kalli wannan abun fa da fuska da yawa fa. Na farko fa ya cuce ki, ya cuci ma iyalinki gabaki daya. Na biyu ya miki ciki. Kin haifi na uku kin haifi dan shege, yanzu kuma kin zama bazawara. Wa zai aure ki? Haba Zulai. To shikenan dan Allah ka taimaka min ni ba zan iya ba. To ai shi yasa ganin hakan ne na san ke yarinya ce bala'in tausayinki nake ji na san babu abin da zaki iya amma sai kika zo kika biye wannan dan iskan wanda bai san inda rayuwarsa ta sa gaba har ya zo ya same ki ya miki ciki. Ni yanzu abin da yake bani bakin ciki ma ko ya kula da ke halin umbun yake bai san halin da ke ciki ba duk wahalan da yake ciki a wannan mama watakila ma ba kya zuwa ma. Wallahi gaskiya ne ni ko awan ma ban taba zuwa. Gashi yanzu ma baki san ma me yake cikin ki ba. Anguli ne jaki ne ko babbai da a cikin ki gabaki ɗaya ma san baki sani ba. Amma abin da za a yi yanzu zan kokari na kira ki da kin ji zaran na kira ki taho. Kina zuwa kina ganin shi kawai ki ci kwalarsa ki fara daga murya shi matsoraci ne fa baya so a daga murya ni kuma zan burum in shiga tsakani in tambaye ku me yake faruwa. In na ji me yake faruwa sai na yi kafafa kiki kaka na tsaya na kwato miki yancinki. Yawa dan uwa na gode kawo ni sama nan battawa. Magana mai ta mai kunyar mai jinta mai halin wauta shi ne ki zama cikin shiri a kodoshe zaki iya jin kirana kin ji ko? Haka insan kowa mu duka mun bambanta. Kai ma ka san ba ni da nutsuwar zuwa Lagos yanzu. Abin da nake so da kai da Allah ka yi duk abin da ya kama. Idan na samu nutsuwa insha Allah zan zo. Bari da Allah ina zuwa zan kira ka. Yes. Ya mace mun san lallai ummi ce. Sarkin rigima kenan. Kun shi da wani oho.
sunan gidan? Waye nuna miki gidana? Kana tsammanin ba zan iya sanin gidan da kake? Ko kana zaton ka ci banza? Kana tsammanin saboda ka daina daga wayata zan haƙura na zauna na haifan maka ɗanka na riƙe maka shi? Baka isa ba. Na zo nan gidan kuma a nan gidan zan zauna sai na haifu na tafi na bar maka ɗanka. Ki zo mu je waje mi magana. Bai kamata ki min haka ba. Ai ni kai min haka. Mu je ko me kike so zan yi. Ka ga fa ni na shigo nan ba zan fita ba. Mu je ka faɗa wa matarka ta nuna min ɗakin da zan zauna. Ni fa ban shirya yin mata biyu ba. Kai wa ya faɗa maka zan aure ka? Kana tunanin aurenka zan yi? Ai baka isa na aure ka ba. Wa zai auri bakaruwan namiji irin ka? Za ka shiga ka je ka faɗa mata ko sai na shiga da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me isa kike haka? Dan Allah, dan Allah, na roƙe ki dubi girman Allah. Dan Allah, dan Annabi mu je waje ni maganar nan. Ai kai ma ka san baka da abin da zaka faɗa mu na amince maka. Amincewa a baya ne maka, amma yanzu baka da abin da zaka faɗa na amince maka da shi. Siyama, dan Allah kada ki min haka. Ni fa ban ce ba zan yi abin da kike so ba, amma dan Allah ki daure mu je waje. Kin ji? Ka daina bata bakinka. Kai min abin da nake so kawai. Babu abin da zan sake saurara daga bakinka. Siyama, ba ni zaki kalla ba, ita matar tawa zaki kalla. Kake manta ita mace ce fa yar uwarki. Ita zaki duba ki mata adalci dan Allah na roƙe ki. Ki zo mu je waje ni wannan magana dan Allah. Saboda yar uwa ta ce mace zan fita, idan muka je ban gamsu ba zan dawo. To, nagode, na yarda mu je, kin ji? Na yarda. Kaga ka faɗa min abin da zaka faɗa min. Ina sauraron ka. Siyama, ni ban san wannan abin zai fara haka ba. Wallahi da ko taba ki bazan ba. Tunda abin ya riga ya fara haka, kin san me za a yanzu? Mu je a cire shi kawai. Kin ji? A cire mun ciki? So kake ka kashe ni? Ciki wata 4 zaka cire mu? To wallahi ba za ka kashe ni ba. Ka faɗa min abin da yasa ka fito da ni. Idan kuma ba haka ba, zan koma cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na so ki dinga maimaita wannan magana. Maimaita wannan magana ita take kawo. Yanzu ya kike so a yi? Yanzu faɗi yadda kike so a yi sai a je a yi shi. Zan zauna a cikin gidan nan sai na aifu. A'a ba zai yiwu ba, haka ba zai yiwu ba. Ki faɗi wani abu banda wannan dan. Kina ji ki faɗi wani abu banda wannan a saki shi. Kin ji? Ki faɗi wani abu banda wannan. Bani da wani abu bayan haka. Kai kake da zaɓi, amma ni zaɓi na kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki sana a cikin matsala ba. Saki sana a cikin matsala. Kaga na faɗa maka sharuɗata. Idan ya maka, idan kuma bai maka ba, shikenan. Ba ina Siyama. Siyama. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta. Siyama. Kinga, kada ki je yanzu, don idan kika je yanzu za ki shiga cikin rububi. Gwara ki bar su gama nasu tsaf, daga baya ke ma sai ki je ki dasa naki sabo fil. Ai ni gaskiya kwara ka dinga saita ni. Dan ni tunani na in shiga gidan ko me zai faru sai dai faru a yi ta kare kawai. Ai ita wannan da kike gani a cikin gidan, na ta karami ne. A kodayaushe za ta iya cire shi. To amma ita me yasa ta shiga gidan nasa? Oho, watakila so take matarsa ta sani. Ai gaskiya bai kamata a yi mata haka ba, saboda ai ita ba ta da laifi. Wato Amira hakkin sanyi haka? Kina nuna kamar kutukutu ma ba za ki iya karɓan 'yancinki ba? Amma dai ka san cewa ni mace ce, ciwon ya mace kuma ai na ya mace. To zauna kina kallon abin haka, a miki tsakiyar da babu ruwa. Ni dai kawai dai ba na son gaskiya auren sa ya ɓaci ne. Amma ke kina so rayuwarki ta lalace ko? Dama kin san gidana? Ban sani ba, ai dole na je gidanku a mun kwatanci. Amma na ji daɗi. Yaushe rabon da in ganki? Tun fa a makaranta da muka yi wayek. Da kika yi aure babu wanda ya sani? Kinga, ba wannan magana ba, zo dai mu shiga daga ciki. Ai na ɗauka ba za a kai ni cikin gidan ba.
Wani na isa ku shiga. Magana mai ta mai kunyar mai jinta mai halin wauta shi ne ke keta baiwar Allah wa zai gane ta haka insan kowanmu duka mun bambanta ya mace wannan kyautar Allah ce kowa ya san mai tarbiyya ce ya mace yaya ce kuma kanwa ce ya mace mun san lallai ummi ce. Ai na ganka, ina kallon ka. Watan kana tare da wata mace wai ita wai matarka ko? Ni kuma nan ka rabu da ni, ka ɗirka min ciki, ka yaudare ni, ka tafi ka bar ni. Kin ga Amira, yanzu ina cikin damuwa. Kina jina? Abin da za a yi kici an ci ma zan zo in neme ki, sai mu zauna mu lalubo bakin zaran kin ji. A da kenan. Ai na girma, ai tun da ka ɗirka min ciki, ka rabu da ni ka daina zuwa ƙofar gidanmu. Ka ga Nazifi. Yau ranar da za mu kammala komai ne da kai, ina son ka fara nazarin kalaman da kai amfani da su ka yaudare ni, ka lalata min rayuwata. Duk waɗannan abubuwan su nake so ka damun da su, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kaga ɗanka a gidanka babu tonon asiri. Ban gane me kike nufi ba. Ai ba za ka taɓa ganewa ba, tunda buƙatar ka ta biya, ka cutar da ni, ka manta da ni. Kamata yi ka tambaye ni ciki na wata nawa ne, daga nan sai ka fara lissafin yaushe zan haihu. Wai ke wace iriyan magana kika zo da ita ne? Irin wacce ka dasa min a cikin zuciyata, har na yadda da kai ka lalata ni. Yau kuma ranar baje ka ne, zan sanar da matarka da duk waɗanda ya shafe ka. Ni Amira, ina da ciki kuma naka ne, idan kana da damar mu sasanta sai mu sasanta. Kin ga Amira, me kike so ki gaya mu? Komai na fi so a ce daga ni sai ki miki yin sa. Mu biyu nake so mu komai dan Allah dan Annabi ya tsaya a tsakanin mu. Ka aure ni kawai shine kadai abin da nake so. Yau manya yau ku ne a gidan namu. Bilkisu kenan. Kin yi aurenki gaki a cikin gidanki. Kin bar mu akan titi muna ta tallace da samarin shawo. Wa kina nufin ki ce min biki yi aure ba? Ban yi aure ba Bilkisu. Kar ki raina min hankali mana. Gaki da ciki kuma sannan ki ce biki yi aure ba? Bilkisu kenan. Ke dai ki ga mutum kawai. Yaudaran samari na fada. Wani ne ya dirka min cikin nan. Ya ce zai aure ni. Ashe ma ya riga da ya yi aure. Ban sani ba. Ke ku siyama? Wani tsautsayi ya kai ki? Har kika yadda namiji ya taɓa hannunki? Har ya kai ga lalata? Har ya miki ciki? Subhanallahi, ya aka yi kika kula da azzalumai? Gaskiya Bilkisu ya cuce ni. Na shiga ruɗani. Na kasa gane wace ce ni. Shi isa na zo gidanki. Na san zaki bani mafita. Zuwanki guri na siyama ba zai zama matsala ba a gare ki, sai dai ya zama mafita a gare ki. Biki san shi bane? Na san shi Bilkisu. Kin je kin same shi kuma ya ki ansa? Ba maganan karɓa bane Bilkisu. Iyayena ba su san da cikin nan ba. Idan suka sani, rayuwata da su ta ƙare. To shi me ya ce miki? Har yanzu bai faɗa mu wata gamsasshiyar magana ba. Amma na yanke shawara. Zan tattara kayana na koma gidan shi da zama. Har ranar da zan haifu. Da zarar na haifu, zan bar mishi ɗan shi. Na yi sallama da shi. Ba zan ƙara komawa ba. Yanzu idan kika yi haka, iyayenki za su samu matsala. Za su ce ina kika ji?
karki haka. In kuma kika yi haka kika haifi jariri idan ya ce zai kashe fa. Kin ce min yana da mata, amma ita matar tashi kina tunanin za ta bar ki zauna gidan nashi salin alin? Bana jin tsoron komai Bilkisu, in dai ba a san da cikin nan ba, bani da matsalan komai. Ai kwa ke kike da matsala, saboda iyaye ba za su juri rashin ganin yarsa har na wani tsawon lokaci ba. Ni dai da za ki fi shawara ki je ki same shi ku tattauna ya za a yi, saboda babu wanda ya san wannan abu sai da kake sai shi. Idan ya nemi mafita sai ku samu mafita, idan kuma bai nemi mafita ba ke ki duba ki ga me ya kamata ki yi, in dai ba zai taba na daraja ki na ya mace ba. Ni gaba ɗaya na fice ma ji nake kamar na kashe kaina wallahi. A'a Siyama, ki gaggauta tuba a gurin Allah, ki cire wannan kalamin a bakin ki dan Allah, ke fa musulma ce. Allah na tuba ka yafe ni, Allah ka shiga lamurana, ban san me zan yi ba. Magana mai kunyar mai Ni zan tafi. Ki yi haƙuri ki natsu, don kuskure kin yi kuskure, amma ki natsu, ba zai yiwu ki gyara kuskure da kuskure ba, ki yi haƙuri. Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ni ba na son komai a wajenka, tunda ba aure na za ka yi ba, zan ɗauki kaina in kai wajen mahaifiyarka. Domin ba zan zauna a wajen matanka ba, domin ni ma mace ce, ba na son lalata aure. Ki yi wa Allah ki ban maganar auren nan dan Allah. A halin yanzu maganar nan da nake miki wallahi Allah gidana ma ba ma a natse yake ba. Idan kin amince sai mu je a cire cikin nan, kin ji? Ni fa mamaki ma kake bani, wai yau ni ce kake tsoron magana ta, ni da kake zagi na, kake muzanta ni akan na ki yarda da magananka. Ai na dauka idan nazo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba. Ni dai ki daure dan Allah ki taimake ni, mu yi abin nan cikin fahimtar juna. Kin ji? Ba na san abin da zai je dawo wanda za mu zo mu tozarta kanmu. Kin ga ke mace ce sai abin ya fi shafaki. Ƙarya ne. Amaryanka yau za ta tafi gidansu idan har ta ji abin da kake aikatawa. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su